بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقون الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها
wa kullu bid'atin dalala wa dalalatu fin nar ya'adana Allahu ajarana minan nar amma ba'd yan uwana muslimi ina mana gaiso musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muna ƙara gode ma mahallicin mu Allah mai girma da bawaya wanda ya halicci kowa da komi wanda ya hada mu a wannan masallaci na ya sunan ma ungwar Asusuri a wannan yanki na karamar hukumar Abuja municipal Nasarawa ne ko karamar hukumar Nasarawa kenan a jahar Nasarawa ko Nam Karo local government ko oh Karo ne Masha Allah mun hadu ba don komai ba don wa'azin musulunci abin da ya kawo mu tallar addinin Allah ba wanda ya zo gurin nan don neman wasu kudi abin da muke so kowa ya fahimci musulunci kwara ɗaya ne bai da na biyu tun farkon duniya har ƙarshen ta addinin Allah shine musulunci ba manzon Allah kadai aka so kama musulunci ba annabi adamu alaihi salatu wassalam da Allah halicce shi musulunci ya bashi yasa gaisuwar da aka baiwa annabi adamu ita ce assalamu alaikum ita ce gaisuwar musulunci gaisuwar musulmi duk inda kaje duniya kai wannan ba wanda zai ce bai san ta ba kalma assalam in ka duba zaka ta baka bangare na al-islam manzon Allah yace da Allah halacci annabi adamu sai yace je ka gurin wasu tarin mala'iku ga su can ka ji me za su ce maka sai je yace assalamu alaikum suka ce me wa alaikum assalamu wa rahmatullah manzon Allah yace wa zadahu wa rahmatullah suka kara mishi da wa rahmatullah Allah ce hazihi tahiyyatuka wa tahiyyatu ummatik wani ce gaisuwarka ce gaisuwar al'ummaka da ka dubi sunan zaga yayi kama da al-islam sunan addinin Allah musulunci kuma duk wanda Allah ya halitta a duniya musulmi ya halitta Allah bai taba halitta kafiri ba idan da kafiri ya gaya ma Allah in yazo duniya zai kafirci Allah bai halitto shi da kafiri ya ce ma Allah idan yazo duniya ba zai musulunci ba Allah ba zai halicce shi ba alqur'ani ya yadda da wannan sunnan manzon Allah ta yadda da wannan alqur'ani ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim wa idh akhadha rabbuka min bani zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala anta qulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun Allahu akbar Allah yace lokacin da Allah ya alƙawari da ƴaƴan Adam. So ƴaƴan Adam. Na'am. Ina ciki kaiwa. To duk gaba ɗayan mu a lokacin da Allah ya alƙawari da mu gaba ki daya. Min zuhurihim zurriyatuhum at. Suna bayan annabi Adam Allah ya alƙawarin da mu. Wa ashhadahum ala anfusihim Allah ya fito da kan shi gaban mutane. Yace alastu bi rabbikum kunya dani ne abun bautarku? Muka ce eh. Yace a wanda bai yadda zai bauta min ba ba za ka kai shi inda za ka kai shi bai zai zo duniya ba kowa ce bala eh mun yarda Allah kai ne ubangijin mu shahidina kun muna shaida sai Allah ce to ku sani an taqulu yawmal qiyamati kada wanda ya dawo man ranar alqiyama yace inna kunna an hadha ghafili yace bai san da wannan alƙawarin ba kar ma ka fara zuwa lahira ka ce ma Allah baka san kun yi alƙawarin mutunci da shi ba
Allah ya wannan kashiri yace au taqulu ko ka zo ka fada man cewa inna ma asharaka aba una min qablu ai iyayen mu suka fara shirka wa kunna zurriyata min ba'dihim muka gaje su a shirka wasu ce iyayen mu suka yi canfi wasu ce iyayen mu suka yi tsafi wasu ce iyayen mu suka bauta ma Jesus wadansu ce iyayen mu suka bauta ma shehu da wali da annabi da waye da waye Allah ce kada wanda ya hudi ma wannan wa kunna zurriyata min ba da ku ce wai kun gaje kafirci babu kada ku tuhume ni cewa afatuhulukuna bima fa'alal mudilun Allah zaka halakar da mu sakamakon bannar da wasu kai muka gada Allah ce ba wanda zai hudi ma wannan magana me yasa ba za a hudi ma Allah wannan magana ba ran da aka yi wannan alƙawarin kana gurin ƴaƴanka na gurin jikokinka da tattaba kunnenka da jikokinka suna gurin iyayenka na gurin iyayensu na gurin har annabi Adamu kowa na gurin kowa shi ya dauki alƙawari da kansa in yazo Allah zai bauta mu saboda baka gaji wannan kafircin ba manzon Allah ya fassara wannan aya da kansa kun san Allah ya ce annabi ke fassara alqurani wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim mun saukan maka da alqurani dai kai ma mutane bayanin abin da aka sauka a cikin alqurani sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam yace da Allah halicci annabi Adamu ya ajiye shi a wani fili malamai suka ce filin arfa ne wato malamai suka ce a filin arfa aka ajiye shi Adamu suka ce abinda za suka ce haka saboda a filin arfa za a tashin alkiyama a filin arfa za a tashin alkiyama ran da Allah ya nade kasa ya dauke ta ya nade sama ya dauke ta ya kawo sabo kasa ya daura ya kawo sabo sama ya sanya a dawo da al'umma su zo ai mana hisabi a wannan duniyar tamu saukar ran da aka baka an baka shi har abada shi yasa in ka gyara ranka tun daga nan duniya ka tsira in ka bar shi ya lalace ka halaka yasa Allah da kansa ya bace kat ablaha man zakka wa nafsin tukunago ba ku tare ni wa nafsin wa ma sawaha haka ne ko sai ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha Allah ce ina rantsuwa da ran dan adam da abin da ke daidaita ta shine gaskiya adalci amana musulunci da sauran abubuwa yace kuma Allah ya san da ita fujuraha duk wanda yi iskanci ya san iskanci duk wanda ya tsiya shi ma ya san ya kulla tsiya duk wanda ya kulla abin da ba alkhairi ba ya san shi ma ba alkhairi ya kulla ba haka duk wanda ya abin alkhairi ya san abin alkhairi ya shi ta ce wa fa alhama ha fujuraha aka fara da fajirci wa taqwaha da kuma tsoron Allah ta kowace dai ta sani ya Allah ce kat ablaha man zakkaha wanda ya tsabtace rayuwar shi to ya samu babban rabo kad khaba man dasaha wanda ya bari numfashin shi rayuwa ta lalace a banza a wofi yayi hasara yasa daga wannan rayuwar da muke ran da ka tashi ka bar duniya na tashi na bar duniya muka tashi muka bar duniya za mu koma sabuwar rayuwa a barzakhu rayuwar barzakhu hadisin manzo Allah ya tabbatar da wannan idan aka dauki ran mumini aka sama da shi sai an je da shi sama ta bakwai an je da shi gaban Allah a ce ga ran an dauko ba ni san bude wa'azi ne dan kada ya fadi in ka sace mu abin da nake so in an kai ran gaban Allah sai ya ce a maido shi kasa a iduhu fil ardi minha khalaqtuhu wa fiha uiduhu wa minha ukhrijuhu tarata ukhra za a bude mai sama tun daga ta daya har ta bakwai amma ran kafiri da an tahi sama ta daya aka kwankwasa a ce ina za ku kai mana mugun abu ku koma da shi daga can za a sako shi dawo kasa su ne Allah mai girma da hukka yace za a wurgo ran ya dawo kasa da karan dawowa za ta yi nan duniya sanda za a gama jana'izar gawa kuna tahowa kuna barin ta yana jin sawun ku na barin gurin kuma yana jin sawun masu tambayar shi su maida mai da ran shi su mai tambayoyi in dan aljanna ne a bude mai ita ya hango kaman kofa allura in dan wuta ne ma a bude mai ita ya hango kaman kofa wuta saboda ka duk wanda ya mutu ka mai bakinka daga gare shi ka kyale shi shi ya san matsayin shi kai ne baka san matsayinka ba saboda ka Allah mai girma daukaka sai manzo Allah yake ba mu labari yace sai Allah ya aje Adamu a wannan filin da malamai suka ce a filin arfa ne sai ya sa hannun shi na dama sai ya shafa bayan Adamu Allah ya sa hannun shi na dama ya shafe bayan Adamu hadisi na nan a Muslim da Tirmidhi
yace da ya shafi bayan Adamu sai ƴaƴan suka dinga fitowa amsalin zurri kaman kananan kiyasai kuma suka rike fitowa kaman ruwa kaman ka bude kan famfo haka ƴaƴan suka dinga zubowa da suka gama zubowa suka tsaya sai Allah yace khalaqatu hadha lil jannati wa li amali ahli al jannati ya'malu yace na halice waɗannan dan aljanna kuma aikin ƴan aljanna za su ya sake sa hannun shi na biyu shi ma dama ne a daidai nan ne manzon Allah yace kilta ya dahu yaminu duk hannun Allah guda biyu dama ci shi bai da hannun hagu kake bukata hannun hagu dan ku wanke kashi da hitsari da sauransu amma Allah dukkan su hannun sa guda biyu dama ci ya sake sa hannun shi daya na daman ya sake shafa bayan annabi Adamu ƴaƴa suka fito ninkin baninki suka ninninka na farko da suka tsaya su ma sai cewa waɗannan kuma na halice su dan wuta aikin ƴan wuta zafi a wata riwaya manzon Allah yace Allah ya sa kaso daya a daya hannun dama ya sa kaso daya a daya hannun dama yace waɗannan aljanna waɗannan wuta sahabbai suka tambaye manzon Allah to in haka ne me ya jawo mana aiki ina sallah ana jin haushi na ana zagi na muna karatun alqur'ani muna wa'azi ana cewa sun hana kasa zaman lafiya sun hana al'umma zaman lafiya shine zaman lafiyar shine zaman lafiyar manzo Allah ya misalta duniya da jirgin ruwa yace yanda duniyar take kaman jirgin ruwa akan teku kuma bene ne na kasa na kasa na sama na sama idan na kasa na bukatar ruwa he sun hito waje su huto na sama sai na sama suka ce kun dami mu da shige da fice sai suka ce to mun daina damun ku da shige da fice bare ga yanda za a yi sai suka samu gatari suka so mu huda jirgin ruwa suna kwan jirgin ruwa huda jirgin ruwa za a basu tambaye ku nike za a basu ba ku tare da ni ba ku tare da ni kawai kalluna kuke kuna tare da ni yanzu ku kuna sama na kasa suna kasa a jirgin ruwa kuma na kasa na kokarin su huda jirgin ruwa ya kamata ku basu in kun basu za su tsira kuma za ku tsira sai manzo Allah ya ce wannan shine misalin masu wa'azi masu zunubi suna kokarin yaga duniya suna kokarin barkata duk bala'o'in da ka gani yanzu a cikin duniyar mu ta yau saban Allah ya kawo su idan an yi gadama a bar saban Allah yau wallahi tallahi yau aka bar saban Allah gobe za ka duniya ta yi dadi dala in tambaye ku ba ƙarya eh ba cin amana ba saba alƙawari ba yaudara ba ha'inci a kasuwa ba ha'inci a office ba ana yi ko ba yi shi hana duniya zaman lafiya iyayen mu ba su ilimin mu ba amma su yi mu tsoron Allah abinda ake yanzu kaso 1 bisa 10 iyayen ba su yi suka zauna lafiya mu ko ga tarin karatu na rantsi da girman Allah akwai malaman da sun mutu ba su taba jin labarin wani abin shi ta jawidi ba labarin su ne ta jini ba su san shi ba akwai waɗanda sun mutu ba su san wani abu shi na hawu ba amma ni karamin yaro zaka je na maka lirabi eh sifatul huruf da makharija da gunna da tarkiki da waye da waye duk kowa ya iya amma ya koma zero behind the decimal points saboda me ana karatu ba aiki da shi shi yana duniyar mu zaman lafiya saboda haka sai manzon Allah ya ce da aka taimaka shi to in an yi ni dan aljanna kawai ni dan aljanna ne in shagali na kawai aljanna zan koma dan wuta kuma an yi shi dan wuta saboda ka kawai shikenan mu hutar da kamar ce ina imalu fa inna kullay muyassir lima khuliqa lahu ku je ku yi aiki duk wanda yaga an hore shi a wani guri da haka aka halice shi faman kana min ahlin nari fa yassir lahu amal ahlin nari hatta ya kula dan wuta zai dinga aikin yan wuta bai bari har ya shiga wuta wa man kana min ahlil jannati fa yassir lahu amal ahlil jannati hatta ya kula dan aljanna zai dinga aikin yan aljanna ba zai bari ba har sai ya shiga aljanna sai Allah ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna فسنيسره للعسرى وانا ayoyi su suka raba mutanen suka ce wa amma man aada wanda ya ba Allah haƙƙin sa na ya halice shi ya kuma ba Allah haƙƙin sa na ya bauta mashi
ya ba iyayensa haƙƙin su na cewa sun haife shi, ya ba manyan shi haƙoƙinsu na sun girme shi, to kannan shi ma za su ba shi haƙoƙinsu. Wanda ya ba da haƙoƙin bayin Allah a kasuwa, haƙoƙin bayin Allah a rayuwa, haƙoƙin bayin Allah a ko'ina, sai Allah ce saniya suruhu lil yusra, za mu sauƙaƙe mai aikin Allah ya tai bai ganin wahala. Wa amma man bakhila wa sagana, amma marowaci ya hana Allah haƙƙinsa, ya hana bayin Allah haƙƙinsa, shi ma kanshi bai ba kanshi haƙƙinsa ba, ya ce fasani ya sirhu lil usra, za a sauƙaƙe mai wahala ya tai. Za ka tahi ka leƙa ka gani, duk aikin da ake a duniya ba aikin da ke da wahala irin aikin saban Allah, amma aikin addini Allah ya yi kowane sauƙi, to amma ba za a yi ba. Dan mi? Saboda alƙawarin da Allah ya yi na cewa za a zuba wasu wuta a sa wasu aljanna, to sai ya cika. Dan a tabbatar maka da wannan alƙawarin, zai tabbatar zai ga mutum da matan shi hudu, mata hudu yake da su, amma ya je ya zina. Na'am? Ana samu ko ba samu? Wai da Allah mazinaci mai hankali ne? Wallahi mahaukaci ne. Wallahi duk wanda ya zina mahaukaci ne. Duk wanda ya zina mahaukaci ne. Da yana da hankali ba zai zina ba. Amma ku bari kuma ku sa hankali ku gani in abin da hura ba daidai ba ne. Ban ji kunya in gyara. Wallahi ban ji kunya in gyara. Don Allah yanzu sai aka ce mutum ya je ya yi zina da mace, sai ta samu ciki. Na'am? Sai aka ce dan shi ne. Zai yadda? Ba ku bani amsa, zai yadda? A ce ciki shi ne, zai yadda? Cikin waye ne to? Sai ya zama matan da ba taɓa zina da kowa ba sai shi, amma a bashi cikin ya ƙi amsa. Haka ne? Kun yadda da wannan ko? To don Allah wa za a haihuwan maɗa yanzu jariri, a haihuwan makaɗa a ce ga miliyan ɗari ka kawo shi an saya. Za ka saida? Eh? Miliyan ɗari biyu. Miliyan ɗari uku. Eh? Ba za ka saida ba? Saboda me? To me yasa mutum ya zubar da su can guda a banza? Can a banza ya zubar da shi? Ana naka ne yana cewa ba nawa bane ba. Ila ma matar da ya yi cikin ta ɗauki ɗan ta kai shi gidan marayu. A tarbiyyanci wannan yaron ya taso gidan marayu na sunna, ya fahimci addini, ya haddace alƙur'ani, ya haddace sahihul Bukhari, ya haddace sahihul Muslim, ya haddace Tirmidhi, gashi faqihi, malami mai ilimin addini wanda kowa ke girmamawa, sannan Allah ya zo dankaro mai dukiya kamar irin ta Dangote misali. Ku yi haƙuri, na kama suna ba dai so muke mu kama suna ba, amma nakan ba da misali ne saboda yana cikin wanda Allah ya yi makuri. Kuma kowa ya yarda kuɗin Dangote yau fili suke a duniya gaba ɗaya, ko in ce a Najeriya. Ba ƙaramar hukuma da za ka je ba ka samu wanda ya yi kuɗi da kuɗin Dangote ba. Ila za ku yarda? Na'am? Ila za ku yarda? Ba ƙaramar hukuma da za ka je ba a samu wanda ya yi kuɗi da kuɗin Dangote ba. A albarkar kamfanin Dangote ya yi kuɗi shi ma. Ba wai Dangoten ba. To a ce ɗanka na da irin wannan dukiya, ga shi hamshaƙin limami wanda kowa ke buƙatarsa, ga ‘ya’ya na ƙwarai Allah ya ba shi, sannan ga mulki Allah ya ɗauko ya ba shi, amma kai ka je ka zubar da wannan ɗan, hankali ne ko hauka? Tambayar ku nake, hankali ne ko hauka? Iza mazinaci mahaukaci ne. Baka san inda za ka je da ya duddugon mani ɗaya, likitocin musulunci sun tabbatar duddugo ɗaya na mani yana da ƙwai wanda bai gaza miliyan ɗaya ba. Ko wani duddugo ɗaya. Ɗis na mani akwai ƙwai miliyan ɗaya abin da ya sama. Idan aka yi sa'a kwan mace ya zo, ɗaya daga cikin wa'annan ƙwayayen na ɗa namiji ya bugi wannan kwan na mace, ya fasa ya fada ciki, to yana fadawa ciki wani ruwa ya zo da kowar, ba wanda zai ƙara zuwa. Duk mani ɗin da ya shigo nan za su taru su tsare wannan yara, har sai Allah ya fito da shi. To gashi wani ya je ya zubar da shi a banza a wofi. A ga kamar hukunci ne ko? Shi sanya sai Allah mai girma ɗauka ya kawo mu duniya don mu bauta mashi. Shi sa wannan aya abinda take nuna wa duk wanda aka haifa musulmi ne. Sannan hadisin manzo Allah ma ya tabbatar da wannan, yace kullu mauludin yuladu ala alfitra, kowane abin haihuwa an haife musulmai musulmi. Sai yace amma ina madana take fa abawahu yahudanihi, iyayen shi ke mai da shi ba yahudi. Au yunajsiranihi, ko su mai da shi krista. Au yumajisanihi,
ko su mai da shi ba majusi kamatin tijil bahimatu bahimata yanda dabba ke haihuwa dabba haka iyayen suka haife shi to kaga wannan hadisi ma ya tabbatar da cewa kowa aka haifa a duniya musulmi ne hadisi na biyu manzon Allah yace Allah yana cewa khalaqatu ibadi hunafa'a na halici bayi na musulmai faja'ahum shaytanu wajtazarhum shedan yazo dan debi nashi bangara saboda wannan ya nuna mana shi ma cewa duk wanda Allah halitta musulmi ya halitta hankalin dan adam ma ya yadda duk wanda aka haifa musulmi aka haifa ina zaka samu wannan da za a samu mutum biyu ga kaddarawa Allah kiyaye ba a fata a ce mutum biyu su zo gaban kananan yara daga 1 zuwa 20 duk kananan yara ne yan shekara 5 7 abin da yake kasa yan shekara 5 7 kai har ma da dan 8 gaba ɗayan su zo waɗannan mutane guda biyu su zo su kama fada gaban waɗannan yara ɗaya ya kashe ɗaya dukkan su kananan yara ne ba wanda ya shiga tsakanin yaran a kwace su a zuwa zuwan daki kar a bari kowa ya gansu a riga hito da yaran nan ɗaya bayan ɗaya ba wanda zai karya in aka ce me ya faru tsakanin wannan zai ce wai wannan ne ya buji wannan daga nan ya wannan ya jagi wannan ya jagi wannan ya jagi wannan abin da ya faɗa gaskiya zai faɗa in wani ma ya zo haka zai faɗa in ma wani zo haka zai faɗa amma bai canzawa da babban mutum ya zo ya ce aka suka ce kaza kaza ya ce to kar ku ce kaza ku ce kaza shi yasa ba an sanshe da yaro amma hankalin dan adam ya nuna haka idan ka saurara ka ji kukan su ma iri ɗaya ne kowace kabila yaro yake yanzu zai kuka iri ɗaya yake na'am to haka yaran ma iri ɗaya ne amma yaran gidanku ke mai da ɗanku yadda yake wannan magana abinda nake so ta zama ƙalubale a gare mu kowa ya nuna hoton gidansu kun gane abinda ke ni ba gane ba ko ba gane ba gidanku gidan kirki ne a gani gurinka idan sabanin wannan ne kuwa to gurinka za a gani kun yadda da wannan kurciya na haihuwar tantabara tantabara na haihuwar harbiya kanari na haihuwar tsadda akuya na haihuwar tinkiya sa na haihuwar raƙumi to ka nuna hoton gidanku cikin al'umma saboda mutane sun ganka duk irin cigar da ka hito karkace za a yi maka magana suna nan suna kallon ka cewa irin gidanku kenan bahaushe ya ce kowane tsuntsu shikenan in ka ji kurkiyat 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 kikiriki ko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 k agogo Allah ka gafarta mana saboda ka bayin Allah dukkan mu musulmi aka halice mu kuma musulmi masu bin hanyar Allah daga kungiyar jama'atu izatul bid'a wa iqamatu sunna abinda take kiran al'umma kan shi ba sabon addini ba addini irin na annabi Muhammadu ga shugaban mu ne na izala kuma ayin izana ne ko ni dan izana ne ko fa eh to ya ayin izana tambaye ku nike me addinin ku eh ban je ba oh ba izala ba ko yawa izala is a work ko okin shine izala aiki ne izala me aikin azaga azaga ka toshe kunnanka wai me sa baka saurari zaki nake maka to nuna ma inda hito jikina ina tambari shi yake akwai tambarin zagi to dan an zage ka kai kadai ka fara zaga me Allah ya ce manzo Allah lan yadurukum illa adha ba abin da zai yi muku sai zagi ba abin da zai yi muku sai zagi wa in yuqatilukum in ko suka ce za su yake ku lawallahumul adabar wallahi sun gudu sun malayin sun sanna ba za a taimake su ba arna in kaga makircin da suke ma addini alqur'ani ya fada ya ce makircin yayi ƙaryin tunani wa qad makaru makrihim wa qad makaru makrihim wa indallahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal Allah ya ce mitan suke dare da rana sahi da yamma su tsugunna can su tsugunna can ba abin da suke so su ga babu musulunci su gama shirin su sai Allah ya watsar da shi ce in ka ga makircin da arna ke shirya ma musulunci za ka yi tsammanin makircin zai watsa duwatsun duniya gaba ke ɗinsu amma su yi su gama Bulus ya musulunta
aka sa mishi Ibrahim sunan shi Bulus amma da yabi sunan ta zabi Ibrahim can baya ne tun gwamnati Obasanjo ya musulunta wani aboki na ya musulunta aboki na ki tambaye shi me ya jawo hankalinka wajen shiga musulunci me ya sanya kai sha'awar mutunci zaka shiga yace na gama gamsuwa cewa musulunci addinin Allah ne yace na gama gamsuwa musulunci addinin Allah ne yace wallahi bayan ya musulunta yace wallahi tallahi mitin din da muka yi kafin a fara rikicin Kaduna yace mun gama planning kwana uku ba ƙara jinkirin sallar Kaduna kwana uku ba ƙara jinkirin sallar Kaduna Kaduna ita ko maganar arna yace wannan shine abin da muka yi yace muka fito da makamai na fitar hankali yanda zamu share musulmi a Kaduna yace amma wallahi abin da ya ban tsoro ba labari aka bari ba da ido na na gani ba labari aka ban da ido na gani na ga larabawa na sakowa daga sama da doguwar rigar nan tasu da takobi sai kirtoci sun yi cakan musulmi kar sai su ga an zubar da su yace da na kaka na tsere wallahi yace wallahi da ido na gani larabawa ke saukowa daga sama إِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ أَلَمْ يَكْفِكُمْ أَن يُمْدِدَكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ بَلَى إِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا وَيَأْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِكُمْ هَذَا يُمْدِدُكُمْ رَبُّكُمْ بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ الله ce ya ku musulmi ya kamata ku san matsayin ku ya kamata a ce ya isan muku Allah mai girma da daukaka zai karfafa ku da mala'iku 3000 wanda zai taimake ku in an zo ya kakku yace kai ku bari ku ji wallahi in kuka ji tsoron Allah kuka kare kanku daga azabin Allah kuka manta da duniya ko kuma malaika kuka tankara yace Allah sai ya sauko da mala'iku 5000 da raunin su masu alamomi wanda za a gansu a ga alama ce haka yace ya gansu farare da fararen tagoyi da kuma rawani fari da takobi yace da su muka yaki Kaduna ba da musulmin Kaduna ba kaje da yako wani ya zo shi ma ya musulunta Dr. Salihu ya tambaye shi me ya jawo ma musulunci yace Allah ga hota malam zuwa ne ina yin thesis dina na PhD ina PhD dina in nazo da thesis dina gaban lecturer na in na karanta mashi yace menene reference dinka in na bashi reference sai mantik amma idan na gama lissawa mashi yace menene reference dinka nace gaskiya ba wani reference sai x ya kashi yace abin da faru kenan da ya kawo reference sai a metric in yalo ba reference sai a kashi yace hinci kai nace da yake gaban mu yace wallahi da yake gaban mu yace wallahi duk wanda yaje lahi yace mutun kenan dan adam tukuna cewa ya mutun dan adam dan uwana in je in wahala in dauko abu in kawo ba rafa zan ya kashi amma inda rafa zan ya amsa yace wallahi duk wanda yaje lahira da addinin da babu reference ya gama yawo duk wanda yaje lahira da addinin babu da ba reference yace wallahi ya gama yawo yace bari in musulunta yazo ya musulunta gaban Salihu me yake nuna maka addinin Kirista bai da reference ba rafaras amma musulmi suka lalace suna shawo kristanci musulmi suka lalace suna shawo kristanci me yasa nace suka lalace duk san da ka dauko dabi'a kristoci ka dauko dabi'a da bata da asali ko bari ba ku wani misali ku yi hakuri da Allah ku yi hakuri in ba ku manta ba da ana cewa arna sun rinjaye musulmi a Najeriya da haka ake wannan babbakai aka ce Kaduna 75% arna ne yau nan babba kai
aka ce Kaduna 75 na 100% Arnani 25 ne musulmi sa dun mukami sai araba da Arnadoli ko babu komai ya kamata wallahi mu daga mai rufa'i kafa da yazo ya maida Arna suka gano cewa ko 25 ba su kai ba to kun san illa da aka yi mana aka ce musu Arna su yi musulmi a Najeriya rubuto suka yi majalisar dinkin duniya suka ce musulmi ba su kai yawan Arna a Najeriya ba aka ce me dalili suka ce aje Najeriya a bincika duk wanda gani da kananan kaya da kai ba hula kristan wanda gani da manyan kaya da hula musulmi ne aka zo aka yi wannan sansan din a gano cewa marasa hula masu kananan kaya sun fi yawa hiye da masu manyan kaya aka yi da musulmi su ne kadan Arna su ne da yawa hada ila hada wanda daga cikin su aka dauki hoton shi cewa eh shi ma Arni ne da wannan suka dauka suka je suka to kai yanzu kai yawo da karamar taguwa da kai ba hula ci gaba ne gurin ka komawa baya ban ji ba kun yi da komawa baya ne me dalili in ba ku san dalili ko gurin ba ku dalili tunda kun yi da ba amma ba komawa baya ne kasan nan kowa ya santa kuma an san yanda take baturen da yazo ya mallaki Najeriya cewa ya gano mutan Najeriya mutane uku ne kaso daya ba su bukata komai gurin kowa kaso daya ba su bukata komai gurin kowa bature ya tada su da komai nasu komai suna da shi suna da sutura suna da tsarin mulki suna da rubutu suna da ilimi suna da information da komai da komai wannan su mu ne kina me hanya mutai information ta da idan sarki zai kai sako zai rubuta sako ya ba masinjan shi kai ma hakimin kusa da shi in an kai ma hakimin kusa da shi ya tada hakimin kusa da shi masinjan sa ya kai ma hakimin kusa da shi da haka sakon zai je kamar yadda ga ana daukar wayoyi menene envelope daga nan ana kai a guri kaza su ma wancan lokaci haka ake kuma rubutunmu da ajami ake da ajami muna da shi sauka yi za da mutanen muka je an san mulkin Najeriya komi na Bature ba su je da shi ba sai Bature ya ce kaso na biyu na Najeriya suna da sutura su ma kamar yadda wancan suke da sutura amma inda wancan suka bambanta da wancan wadancan da kayan mazansu da na matansu iri ɗaya ne da kayan mazan da na matan iri ɗaya ne ya ce kaso na biyu ko tsirara suke yawo haka Bature ya tarar da su na uku afwan kaso na uku Bature ya ce tsirara suke yawo shi za da ya zo ba da mulki ya gama su gajeren wando da gajeren taguwa sai ya ce waɗannan mu ne dan da tsirara suke yawo da suka gan mu suka samu gajeren wando in ka bincika za ka tarar da wasu da iyayensu ganye suke likawa nan gurin a liƙa ganye baya to Allah ga ta malam mai liƙa ganye gaba da baya yau sai ya samu dama zai sa gajeren wando gajeren taguwa ya ci gaba ko ya ci baya ban ji ba wasu kuma kororo suke sa azzakarin su ciki su daure baya wasu buzu suke sanyawa amma waɗansu kuwa a talaucin su da suke fama da su baya ya shara suke da gajeren wando in mawadaci zai ya shara da dogon wando haka ne ko wanda ke da kuɗi zai sutura uku sutura farko ta yawo cikin gari sutura ta biyu ta zuwa unguwa sutura ta uku wanda bai ita ya zo a bashi aro haka iyaye mu suka rayu wallahi haka iyaye mu suka rayu idan ka zo za ka neman aure za ka je gidan abokinka wanda uban shi mawadaci ne yana da kaya kala uku ya baka aran daya ka tahi da su a kenkendi me kenkendi kenkendi abin da ake ce ma kenkendi dogon wando ake sa zariya sai a yi mata azage sai a haɗa ƙafafu haka sai a ɗaure nan gurin sai a buɗe ciki sai a sanya kaya sai a zage in aka zage sai a rataya wandon shi ne jaka kuma shi ne gurin ajiya to haka zai sanya cikin gajeren wandonsa ya tafi sai ya je garin da za a in yi gabatar garin sai ya samu tafki sai ya tsaya yi wanka ya ɗauki waɗannan kaya ya sanya ya je zawar shi ko samartaka ko neman aure in ya gama ya dawo ya tuɓe ya ɗauko ya kawo mai kaya don haka ake saboda talauci amma irin tsuwa ne yanzu ba zan kafa ba duk gurin nan ba ne riga uku kadai waje da riga uku kadai riga uku kital ita kenan gare ka ashe ga ƙarya talauci muke ka ji wanda suka da talauci
a takeice wannan ya nuna hoton Najeriya kai yanzu kana da tago tagwa da dogon wando sai ka koma sa gajeren tagwa da gajeren wando ka ci gaba kaima ko ka ci baya haka ku gyara mu gyara da ba abin da ke zo kenan ita idan alaka take zo ba so take kai kowa wuta ba so take a gyara mu gyara saboda haka addinin musulunci shine addini sunna ita ce abun bi ka lega ka gani duk inda ka shiga duniya ba inda zaka zama addini mai sauki irin musulunci duk garin da kaje baka tambaya ya ake musulunci in baku misali ka taba zuwa wani gari kace ake sallah azhar eh sallah azhar ka nawa ake nan garin la azhar isha'i akwai inda ake uku akwai inda ake biyar asubah ka nawa ake akwai inda ake uku akwai inda ake daya magriba ka nawa ake to haka musulunci duk inda kaje musulunci daya ne idan an zo daura aure rukunan aure guda nawa ne biyar wala nika illa bi waliyin wanda zai aure darinya sadaqin shahidaini adalaini muhalli wanda zata aura da wanda za aura siga na aure da yata na amsa duk inda kaje duniya shikenan ko akwai gari amma duk abin da ba musulunci bane in kaje sai ka tafi cika ya ake kaza nan garin to ba musulunci bane ba yasa ku lega ku gani duk abin da da abin da ya zama to musulunci ne ba mai tambayan kowa me yasa na kawo da abuwa so nake mu gane cewa jama'atu izatul bid'a wai kamata sunna so take kowa ya dawo musulunci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi babu hanyar tsira sai ita babu hanyar tsira sai ita la ilaha illallah ma'anata alqurani muhammadur rasulullah ma'anata sunna shi yasa Allah mai girma dauka yake cewa qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum kace musu in dai gaskiya ne kuna son Allah to ku biyo annabi Muhammad wa man yudi illaha wa rasuluhu fa ulaika ma alladhina anama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa shuhada'i was salihin wa hadha ulaika rafiqa duk wanda bi alqur'ani da sunnan manzon Allah shine wanda zai tsira duniya da lahira dan haka naji dadin malamin da ya gabace ni wanda ya gabatar da wa'azi akan karatu ina tabbatar muku da wannan abin da malamin ya faɗa gaskiya ne ko kala tabbatar da wannan bari ma ine muku kawayeji in muku kawayeci wallahi kuma tallahi duk wanda bai karatu bai fara addini ba ha ko musulmi ne duk wanda baya karatu bai fara addini ba bai ma fara addini ba ta na baro ta ko eh na baro ta ko to shikenan bari mu shiga qur'ani ko bari mu dan leka alqur'ani mu dan yawo kadan alqur'ani ya ba mu labari me ya ga wara sokan manzon Allah banji ba a salli dai ko salli dai akace ko ci aka annabi sallako me ya kace fare kai annabi daraja kai annabi daraja to ya ci aka yi karatu hela ka zo kamar shi da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil kalam da ka zo kada wannan daga wani Allah ya ce mishi ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi duk wanda ya kwana ibada bai san abin da yake ba duk wanda ya kwana ibada har garin Allah ya waye bai fahimci addini ba dami chake nisfahu rabin dare aw unqus minhu qalila ko kasa da rabin dare aw zid alayhi ko kadan kara rabin kadan an ci akwana banji ba an ci akwana can karshen sura sai ce inna rabbaka ya alamu annaka taqumu adana min sir kaga kasa da rabin dare wa nisfahu wa thuluthahu wa daifatun min alladhi ma'aka saka sai da aka sa manzon Allah yayi karatu sannan aka ce yi sallah bayan yayi sallah kace wa anzir ashiratakal aqrabina bayan yayi na aka ce to ya ayyuhal mudassir qum fa anzir kun ga matakin da aka dauko farko ka fara karatu shekara ka nawa a duniya 25 Allah ya yi hujja gurinka inji manzon Allah yace wanda Allah ya raya shekara 25 Allah ya yi hujja gurinsa ba abinda zaka faɗi ma Allah ya hana kai karatu ba abinda zaka faɗi ma Allah ya hana karatu
da ka ce neman kudi sai ya ce na sanya ka wa ma uridu minhum min rizqin da ka ce neman abinci sai ya ce na sanya ka wa ma uridu an gide mu idan ta ka maka ka ci dadi eh dila abinci shi nama ya taba rasa abinci na'am tambaye ku dike ya taba rasa abinci kura abincin ta nama ta taba rasa abinci zaki abincin shi nama ya taba rasa abinci to kai ne da Allah yace kai kowa daraja kai zaka rasa abinci dan ka tsaya neman ilimin addinin Allah wallahi tallahi ku kan talaucin da muke yi na ƙarya ne da zamu koma mu addinin Allah na rinde da Allah rayuwar mu hayta yake wa man yattaqillaha yaj'alhu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkala 'ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha balighu amri karaja 'ala Allahu likulli shay'in qadara bani daga lokaci naga ana ta nuna min lokaci yayi yasa zan takeici anan gurin amma ban haka akai abubuwan da na tattala wadanda za su gama gamsar da mu kan cewa in muna son zaman lafiya wallahi bari addini wasa da addini shike lalata al'umma ko le ko sahabban manzara da suka yi mu daraja da annabi ya ba su ummi suka saba azaba suka sha eh ba haka bane ba saba ummin manzan Allah duk wanda saba ummin manzan Allah wallahi bai zama lafiya ga ni ko ana ta saba ba yau yawo ake ana zagin sahabban manzan Allah a wasu dariƙoƙi da kungiyoyi da waɗansu jama'a suna zagin sahabban manzan Allah azaba Allah ya ta wuce hanya eh taba ci hanya saboda ka ina fata Allah bigirma dauka ya gafarta mana abinda hudi dai Allah ba mu da kurakurai Allah ka yabe mana subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah